To jama'a tare da sallama yau ma Allah ya kawo mu a wata rana da wannan bakon namu da muka saba hira da shi wanda shi zai gaya muku sunansa da kansa. Allah ya kawo shi kuma yau akwai shawara na kirki wadda zai bamu musamman wadda ya shafi matasa. To bawan Allah, salamu alaikum. Wa alaikum salam. Sunana kamar yadda kuka sani Sha'ibu Lawan Gadiya, wanda mukan tattauna akan abubuwa, mukan ba da barkwanci da sauran wasu abubuwa da bandariya. To amma ya zo yanzu kuma muna so mu ba da shawara akan yan uwanmu wanda suke doron kasa suke aikin da bare musamman sata. Gaskiya matasan mu sun lalace da dauke. To wannan dauke-dauken gaskiya mu baya mana jin daɗi, kuma duk matashin da bai gyaru ba to gurin da yake ba zai gyaru ba. Wannan haka ne. Saboda shi ake tsammanin zai iya samun wani abu har ya zama shugaba. Gaskiya ne, kuma dama ai matasa su ne shugabannin gobe. Ka gani? Kwarai. To matashi ne a yanzu an wayi gari in ya laluma jikinsa ya ji ba kuɗi. To zai iya zuwa ya je ya saci handset, wato waya na da ake kiran nan. Kwarai. Sai je hikimominsa sai ya zare, sai ya je ya sayar, ya cire sims din sai ya je ya sayar. Kuma to abin da yake faruwa kenan. Saboda haka matasa gaskiya ina shawara mutum ya tashi akan abin da zai nema dan kankani, kuma kaɗan din da Allah ya baiwa mutum ya gode wa Allah. Ka san yatsu za a duba su, suna ganin mutane suna shiga motoci, ana shiga gidaje masu kyau, ana yin dinki, ana waye, to su ba su yi. Gara su san yadda za su yi kawai su ciyar da kansu ko wata wani hali ne masu. To kaga ba da dai bane, shi yasa kawai nake kira ga matashi a yanzu, ko in ce matasa, kada su yadda da son banza. Wannan gaskiya ne. Nemi na kansu. kuma ka san wannan shine gaskiyar labari. Wannan handset din akwai jaraba sosai. Yawwa to sai kuma ina ji kana cewa ko ni misali zaka bada. Kwarai da gaske, ai an taba samun wani yaro wanda shi ma yakan dan dauken. To ake masa nasiha kada ya kasance fa ya ci gaba da dauken nan. Yawwa to amma ka san wani abu ne? Sai wani malami ya ce mana kun san yadda ake rufe gawa a cikin kabari da likafani? Muka ce a ji a dauko makara. Aka dauko makara a cikin bayyana jama'a masallaci. Aka zo ana bayani. Ana cikin bayanin cewar ga yadda abin yake, ga yadda za a kwantar da mamaci a cikin kabari a sa shi har ya shiga rami. Haka. Ga yadda ake rufe, kasa akwai likafin da ake rufe. Ai in an zo wajen labari na kabari ka kowa yana tuna komawarsa. To wallahi a cikin masallacin ana maganan wannan abin. Yaron nan kawai sai ya sa da handset. Ya saci handset ta wani, amma aka kama shi. Yawwa. Ka gani ne? A wato dai saboda haka duk wa'azin da zaka yi masa shi ba zai ba ji bane kawai dai akwai ganganci, wasu kuma tsinuwa ne na iyaye. To kuma ka bata idan duk bawan Allah da ya tashi ko matashin da ya tashi ya bata uwar sarai, wannan gaskiya kace a je ka Allah ya isa ko kuma Allah zai saka mu, to ba zai abin kirki ba. Wannan gaskiya ne. Sai in ya zo ya nemi gafara. Sai dan ya samu gafara. Na taba zuwa oren goro a Ondo State. Wallahi ina gaban sarkin Hausawa, da gaske wannan magana true life story. To ina mai tabbatar maka ana bulala a wani yaro. Na tambayi wa fadansa, yalla boy wannan me yi? Ka san me aka ce min? Aka ce ya dami area da sata ne kuma dan arewa ne. Sai sarki ya ce masa, kai dan ubanka zan baka kuɗin mota ka je ka tubo iyayenka. Yawwa, wallahi ya riga ya matsalan. So ya san dai ba lafiya ba. Yawa to ya gagara. So gagaran da yi shine wannan abun ake magana, ana cewa gaskiya iyayen yara karti saurin tsine wa ƴaƴansu albarka. Wannan gaskiya ne. Kaga wato idan aka dinga sa musu albarka. Matsalan ba akan yaron kawai, ba akan yaron yake karewa ba, al'umma ne. Al'umma zai shafi al'umma. Gaskiya ne, ya kamata iyaye su rage tsinuwa da yawan bacin rai na ƴaƴa. Wannan shine ƴaƴan za su yi abu mai kyau wadda kowa zai ji daɗin su. Wannan gaskiya. Amma yau ka wayi gari ka ce wani Allah wani ranka, ko kuma wani je ka ba damuwa tunda kaman haka je ka. To in ya je dafa ba abin kirki zai gani, dan rai ya bace ne. Wannan gaskiya ne. Idan rai ya bace na iyaye to da bayan abin kirki. Baya sakin albarka. Wannan gaskiya ne. Wannan shine kaɗan daga ciki abin da yake faruwa kenan. Kuma kaga wannan ya kamata a ce an tallatawa matasa sun yi biyayya a iyayensu. Wannan haka ne. To na biyu kuma ba iyayen kawai ba. Akwai abokanan iyaye ai. Wannan kuma haka ne. Duk wanda ya rena abokin babansa ya rena ubansa ba. Wannan gaskiya ne. Gaskiya ne. Saboda haka idan baka yi biyayya abokanan iyayenka da yayunka da abokanan yayu ba, to baka da tarbiyya. Ya wannan gaskiya ne. Idan ka tumarka kawai ka bi ka rena ubanka, to baka da tarbiyya. Wannan haka ne. Sai ka bi ubanka, ka bi kawarka, ka bi abokanan yayunka da yan uwanka da bafananka. Duk magabata an zauna lafiya.
to wannan shine ci gaban ka. Wannan haka. So wannan shine babban shawaran da nake son bai wa matasa. Su mai da hankalinsu akan rayuwa. Gaskiya ne. Saboda rayuwa ta riga ta lalace, kowa son abin duniya yake. Wannan gaskiya ne. Kuma kowa so yake wai yayi kuɗi. Kuma da dare ɗaya ne. Kuma kaga kuɗi kuwa sai Allah ya yi. A'a ainihin ma kuma. Idan Allah bai maka ba. Allah ke bada shi. To ba za ka taɓa samu ba. Kuma ko in kayi na ƙarfi da yaji ka samu ma ba ta da albarka. To abin da yake faruwa kenan, saboda haka wannan al'amuran suna da yawa. Ina son ɗauki dogon fage akan matashi. To ba da ba insha Allah wani lokaci za mu sami zarafi. Yawwa. Za mu zanna mu dubi wannan abubuwa ɗin gabaki ɗaya sosai kan matasa da kuma taɓarɓarewar tarbiyya. Kaga ai ba mu taɓo maganan bin mata ba tukun akan matashi. To kuma akwai ka'ida na bin mata ai. Wannan gaskiya ne. Yawa to wannan mun shiga ne na fagen irin rashin mutunci da suke wa al'umma. Kaga kungiyar yan sara suka ko kuma yan kalare ko kuma yan gunda. Kaga sun dauki makamai sun farma wata unguwa. Wannan gaskiya ne. Sun shiga lungu su daga mutane hankali. Kaga wannan ba daidai bane. Gobe kiyama sai an tambaye su. Wannan haka. Allah zai tambaye su me yasa ka je wuri kaza, ba ma su za su ba da amsa ba, jikin su ne zai ba da amsa. Haka ne. Gaskiya wannan babbar magana ce. To bawan Allah na gode. Kuma matasa da kuma iyaye a yi hattara saboda wannan hanya da aka ɗauka muna hanya ne. Tarbiyya da tana da kyau ga al'umma, za ta mori kai matashi da iyayenka da kuma al'umma ga baki daya. Don haka yana da kyau mu zama da masu tarbiyya. Don haka idan mutum kana kallon wannan tasha muna roko ka subscribing sannan ka liking. Daga ƙarshe wannan shine na farko. Chapter farko za mu yi akan matashi akan ɗaukan kayan mutum da ba nasa ba. Za mu shiga na ɓangaren mata, mu zo mu shiga na shaye-shaye. Za mu zo mu shiga kuma na abubuwan da rashin amana, alkawari, rashin gaskiya, rashin mutunci, rashin zumunci, rashin abubuwa da yawa ga an zubar da su. To wannan duk fage su kowane da nasa. To to ma sauraro kuna ji, in Allah da ku biyo masu a hankali wannan tashan Allah da duk lokacin da muka saukar da wata shiri za ku samu gani. Don haka sai ku danna notification bell din nan, zai taimaka matuka saboda duk lokacin da muka wata sabon shiri za ku samu. So a biyo mu a sannu a hankali, kar a manta a subscribing saboda nan gaba za a yi ta samun hira daban-daban da ya shafi jama'a gabaki daya da kuma abubuwa na ilmantarwa. Na gode sosai, Allah ya saki sana. Amin, na gode. Thank you very much. Na gode.